kai bari in taɓa gayan ga. Yawwa, ko ne ga za ta hito ku? Hello? Hello mutumina. Ya ne? Kai ni gaba ɗaya garin gaya min zafi wallahi ina ganin kawai kashe kaina ɗaya zan yi in huta. Kisa? Ni wallahi kashe kaina kawai zan yi in huta. Kawai kashe kaina ɗaya zan yi in huta gaba ɗaya garin ga ya rikice min. Kashe kaina zan yi. Gaskiya ni kashe kaina. Ba ka yi haƙu. Kai dai kawai kada kai. Ok to yayi ina da korol ɗin da zaka kashe kanka cikin sauƙi. Yawa kawai ka gaya min. Ka zo nan ƙofar gidanmu. Yawa ina ji. Kana zuwa akwai wani katon duci. Kana hawan shi sai ka faɗo. Duci? Kai ina. In na hau duci kai ko baka tunanin za a gane. To kuma haka ne fa. Hawan duci yanzu na faɗo kai zai fashe. Za a gane kashe kaina kawai na yi. Ci bai yi. Ka zo ka san yayan nan nawa dama soja ne. Ina sani, na sani. Idan nan tashi na nan zan ɗauko maka ita. In baka ita salon alon ka haibe kanka. Babu wanda san abin da an kai. Wallahi kawai sai ka ga wuf babu ka. Mutumi na gaskiya ni ina ganin kawai na fasa. Don na fahimci gaba ɗaya kai ba ƙaunata kake ba. Ya za a ce kawai tunda na ce magari ya min zahi an rasa ƴan hansun mutala wata in kana ta wani duci bindiga. Kai wai anya ko kana ma da imani. Haba da Allah haba kai wallahi ma canza aboki ne kawai dan na